يا علي قائد الأكبر سيدكم نائي الرهبر يا قائدنا الكرسان يا شهيد الزهراء حيدر zuciya na kuka na rashi duk jiki yayi sanyi har ƙashi an shahadantar da karsashi kam na iyul rahban ruhin muminai yayi raɗaɗi zuciyar jarumai ta yi raɗaɗi asalin zafin baya faɗi ko a baki Allahu akbar ya ka'idunar huriya ya jahidunar gaibiya ya babul hikimatiya assalamu alaika rahman ya ali qaidul ahrar sayyid nabiyur rahman ya qaidun al-khurasan ya shahid ka tafi yaushe ne ka shafi yaushe ne zami kallon harafi daga gunkar iya tullu umma sayyid kam na iyul ahada ya ru'iyatul haqiqa ya ru'iyatun najah ya ru'iyatus sakina kam na iyul rahban ya liqa'ul rahman يا شهيد sayyid kam na iyul rahman يا قائدنا الخراسان